ai na gama zuwa ta Yara. kuma ba ta tso ina tambaya to Allah sa mun sani na Amerika ta ko Iraki A'a. duniyar ruwa ce. duniyar ruwa ce a sharin tambaya ka ba gani ne dare na ko rana kai A mu muka. mun ba kahile ba mu to gani ba tunda muke a duniya ma kwata kwata rami zafi haka kamar me zafi ka ba gani ne baka gani Hausa ko ko Larabci ka zo ta irin tambaya ba shi amsa mu tunda muke ba mu taɓa ji ma kuna nufin kura ne mu kura ne yara kuke ko tsofaffi na ji an ai magana lokacin da aka yi duniya muna labe ka waga tsona ga take yaya ba mu gane Wallahi. tambaya ta ni daga tambaya tambaya kai malam ne to ga wannan kai ma Ko kai darakta mi ne. omu sannan nan buge shi The Michael.